Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ƙungiyar nan ta AES ta fitar da wata muhimmiyar sanarwa, wanda aka fitar da wannan sanarwar ta bakin Major Abdulrahman Ahmadu, wato mai magana da yawun ƙungiyar nan na CNSP. Wannan sanarwa ta haɗin gwiwa ce ta ƙasashen wato AES, wato Nijar, Mali da Burkina Faso. Wannan takarda da aka fitar da wannan sanarwa, takarda ce wacce ta fita da dukkanin logo na waɗannan ƙasashe guda uku, ta ƙarƙashin shugaban ƙasar Mali, wanda shi ne shugaban AES. Sanarwar ta fita ne dalili da wasu maƙarƙashiya wanda ake shiryawa ƙasashen na yankin Sahel. Sun ce akwai wasu ƙasashe maƙotan waɗannan ƙasashe nasu da ake haɗa baki da su domin a cutar da wannan ƙasashe nasu. Ƙasar da take taɓuka babban abin a zo a gani wurin wannan maƙarƙashiyar ita ce ƙasar Faransa, wato tsohuwar ƙasar da ta mulki waɗannan ƙasashe guda uku. Sun ci gaba da cewa ƙasashe irin su Najeriya su ne waɗanda ƙasashe da suke kusa da ƙasar Nijar, wacce ita ne ƙasa mafi tasiri ga ƙungiyar ta ECOWAS, wanda a kwanakin baya aka samu shi shugaban na Najeriya inda ya je ƙasar Faransa, inda kuma ya anso kwangila na ruguza wannan ƙasashe na yankin Sahel. A cewarsu dukkanin waɗannan abubuwa da ake gudanarwa a kan idanunsu fa ake gudanar da su. Suna ganin abubuwan da yake faruwa nan da can, wanda ake shiryo maƙarƙashiyan daga ƙasashe maƙotansu domin a cin masu. Wannan sanarwar ita ce sanarwa karo ta farko tun lokacin bayan taron da aka gudanar na ECOWAS a ƙasar Najeriya, a babban birnin na Najeriya. Sun ci gaba da cewa suna nan za su ci gaba da bibiyan ƙasashen tun daga yanzu har ya zuwa ƙarshen watan 6 na 2025, shekarar 2025, wanda har ya zuwa lokacin ne za a yi ta bibiyansu. Su a cewarsu wannan dai ba za su taɓa dawowa cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS ba, domin kuwa burin ƙasashensu shi ne su samar da ci gaba wacce za ta zama mai ɗorewa ga ƙasashensu da 'yan ƙasan tasu. A dai halin yanzu ƙasashen sun nuna cewa su sun fita daga ECOWAS kenan har abada, ba za su kuma ba da wata kafa da za a samu domin ƙara sulhunta su ko daidaita tsakaninsu.